a ba shi fiya
sai da ya ba shi dama kare. To yau ko duk kasuwan ne duk kodinsa a matsayinsa da wanda ake cewa da ya kai Iblis ba. To a yadda aka yi sunanta a bawa Iblis dama ya kare kansa da wanda ya kashe mutu ba da babu. Amma da shi an bashi da masu Allah ke nisa ba laka me ya sami ka ne Allah ya kuna masaki ne ya haka zama daga cikin waɗanda suke sujjada wanda ne ya hana ka dan Allah ya kuwa Allah ya tabbatar shi da sai Allah ya yi sai ya tabbatar ya sani dan ne a ba shi dama kai tsaye a barkoci shi kuma tsakaninsa da Allah ba tsakanin alƙali da wanda aka kawo rana ba ne tsakanin mahalicci da wanda aka hanta ba kuma kotu da za a yi a hannun kasa a ce tsakanin da alƙali ko shi ya yi ce ga gaba akwai kotu to can ba a san faɗa ke shari'a ba kotu ne na gaba ba mahalicci ne da wanda aka hanta amma ce duk da haka ba zai ba shi dama ya kai kansa kawo kuwa duk wani alƙali ya nuna ba ne na kai masa wanda ya tuba dole ya ba shi dama kuma kowa kuma su da kai da su dan ne ba kai su da ba sai ya ba shi dama بشر خلقه من صلصال من حمأ مسنون قال سيدي رب أعوذ بك أي بنصر والذين سجدا بشر متن خلقه من صلصال والذكار الجيش دقيقه دقالاك بوسشيا من حمأ وجتتن جكلا كيبني مسنون والذكار shi yasa aka ce the first racist a tarihin halittar Iblis wato farkon dan wayar halittar Iblis abin da ya lashe wa ana su da wayar launin fata ga shi aka faɗi ko min salsal min hamadi masnun busasshiyar laka hamadin wacce ta yi baki ta canja kaya kuma shafaffiya wanda aka shafi aka fitar mata da gabanin fuska wanda ya zama su gina to farkon wanda ya hukunta halitta da kamannin ta yi su ya hukunta adam da abin da ake kira shi ba wai me majmunin adam me ya kunsa ya kamannin sai ke kawai sa da sauransu shi ne ainihin koyar da shi aka fasa a Allah a sama dan da ne ya ba min salsal min hamad aga nan a can ya ce kalaktahu min nar kalaktahu min nar wa kalaktahu min ka halice shi ka halice da wuta shi ka halice shi da rana ka ga da abin da aka halitta da shi a wasu yankin adam shi da wuta da kai shi ita kuma wuta kamanninta da farko da ake tunawa bayan kuna shi ne haske haka haka ya da kuna matar da wani da ake yi ba ka rikar ba ka rikar za a ce kuna mana da a kuna dan tun da siffar wuta wanda ya fice bayan kuma shi ne haske shi wuta ba ya yi ƙarfin ya haska kasa sai dai ya haska ne in kaji an kunna wuta ba a taɓa kunna wuta don a wuta an kunna wuta don a wani abu mai cikin da ita da wuta ta wuce da haska da ta haska da ana bayan da wani shi kuma laka duk inda ka gan shi haska bai sai haska kansa ba barakana haska ko ya taɓa
kayan wannan shi ne falsafa hadisi, wannan shi ne analogy shi ne kiyasinsa. Tunda wuta sifar da haske, lada sifar sa duhu, kuma ya wani ai ana malaka zai ce ma yastawi a'ma wal basir wala zulumati wala nur wala zilli wala yadda makamu da ke yi ba ɗaya ba duhu da haske ba ɗaya kuma ɗungurungun ba Allah kai ka kira kanka Allahu nuru samawati. Allah shi ne ya ce duhu bai taɓa masa ba. Wai shi waɗannan abubuwa shi zai sa ya ja da wanda ya ce shi. Ana gani ba? Allah ya jawo wani wani shekarar mutu. Yana cewa duk lokacin da aka ce duk abin da malamin ka ke gaya ba kana gaya ba ya isa da to ya zama abokin buta da zama malamin ka. Har sai an zo da ya magana da wuce hankali. To wani ka zama malamin sai ba da ƙarar gaya. To idan Iblis iya abin da ya sani a ciki ne ana da sarrafi. To ya yi wani da ke dole ya wa Allah ya wani sarrafi da ya wuce karatunsa. Shi kuma ya yi karɓa sai ya zama tsoron. Bakin yin sujjada ya sa aka tsine marba. A'a, ƙoƙarin kafa dalilin sa'a Allah da kawo hujja shi sa. Babban sako ba sako ne sako da wani tabbi ko abu da kuma kira justification of crime. Wato, justification of crime ya fi kowane crime. Ma'ana tabbirin laifi ya fi kowane laifi. Ka yadda ba ba laifi ke yi da kawo da ya yi laifi da ba laifi. Shi a wasa in su gida nan ba laifi ba da gani ga laifinsa. Kalakta wani sassa da gina wani su ƙara da shi. Tun da kaki ka ga an ba shi dama ya kare kansa ya kuma an saurare shi ya faɗi hujjojinsa da yin sujjada ma'ana shi ya yi ne saboda Allah ba zai ba shi umarni ba sai ya auna da abin da ya sani sannan ya koya in ya kauce wa abin da sani ko Allah ne ba ba zai to Allah ya shi ke da kuma dama wanda ka gani a nan ɗaya ya shi to daga yau na koyi ka daga fada ta maɗaukaki fakurmina jama'a Iblis ya samu dama an magiya wani ya yi haƙuri amma ku yanzu da muke nan lokacin da zai koyi ka ba ba ke inda kana kiran da suka ga kare ya koyi inda kana jirgin sallah suka ga kare ya sami inda kana yin sallar ma sai ka kai ne da sallar ya ce ma ta kai son wani ana nan ana mutura har addini ya fito mutu arewa da to an sallame shi Allah ya yi ba a gane a fito ita fadar Allah ba geographical location ba ne da in ka shigo wai ka ji kana ne kowane wanda ba ya sallar ma yana yin shigo ne da yawa amma shi kuma da bai shigo ba tun da ba da imani da shigo ba alwala ba ba sanar da ya karkara korar rai musulmi da ke kwanci a gida da zama kuma cikin fadi ana gani fakuru na fita fa'ida karaji aimar ju daga yau ta zama jefin tsinan ne wanda aka nisantar da shi gaba da dama wai na aika da la'ana kuma daga yau da ana ta tabbata a gare ka ila yau har zuwa ransa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah ya furta la'ana akan Iblis sai wani kaji da ba ta da
ya canja kamanni gaba ɗaya hasken da shafi du saboda tsinon Allah ba ku yawa. To farkon abin da daga tsine ba bai jira ba a lokacin da aka tsine ma lokacin ya ɗaga ba me ya yi ba قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون قال سيتي رب يا ربي فانظرني كبن جنكري كبن tsawon kwana ila yau يبعثون har zuwa ranar alkiyama kaga shi ma wani ya san ta shi ya san ka zai san duniya ya san zai haɗi ɗaya ya san za a turo annabawa ya san kafirai za su tafi ya san ƙarshe an mutu za a yi shi yasa yake neman tsawon kwana zuwa ila yau wasu me yasa yake wani aiki ne babba yake so ya ɗauka wa kansa amma shi a wurin sa wato babu kayan aiki kamar tsawon kwana bai nemi takakkunan kuɗi ba a ce aikin bai wani bai nemi ƙarfi mataimaka bai nemi su bai nemi wani resource ba ko wani kayan resource duk bai nema ba tsawon kwana ya nema saboda duk wani resource ka tara sun ba tsawon kwana aikin ba zai ko da kaga kana ginin da malami bai nemi wani tsawon kwana Allah ba ni tsawon kwana dan shi ne ya fi a cikin duniya in ka tara kayan aiki babu karɓar tsawon kwana da in ba shi ba ake za a an zurbi kamar jinkiri ila yi ƙasa zuwa rana kala قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم جماعة وين آية سوسك بينا من فشي بينا جماعة أدكم فشي لأكرة الله يبين وين فشي من برو كما أنا بعد فشي الله يفهمون وين ذيك الله يسيني وراء كما ينا ينا أنا تحكمت shi shaidan ya san fushi ga hada shi za bai ɗan jira aka ɗau lokaci aka huce ba ta yi cikin zafin fushi ya roƙa Allah ya zama yau shi ana fushi ga da shi har sai ya zama kamar an ba malamin sa ta amsa in sun zo an tashi take ya ubangiji ya wanda fushi bai hana shi kyauta ya wanda shaidan ya roƙa shi a daidai lokacin da ya kusa da shi ne ba shi Allah ba ba ana gane sai ce innaka min al-munzirin an ba ka tsawon kwana an ba ka jinkirin da kai amma ba zuwa ranar da ila yawmin waqtin ma'lum yaushe ne yawmin waqtin ma'lum ranar busa kaho na farko da ya ana kuka da su in sun kare kai ma za ka ji saboda kullum man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram ba wanda zai har mala'ikun da ke ɗaukar sai sun mutu dukkansu har a zara'in bayan ya gama ake su zai mutu israfil zai cika bayan ya wura ƙarsai ya mutu a jibiru zai mutu idan da suka mace Allah ya kansa kira yau ba wanda yake waje bayan ƙasa sai Allah sannan kuma sai Allah da kuma sai ya tashi israfil ya ce ya wura don ya wura kowa a kai sannan sai kome kuma ya to wannan ƙala bai daga daga munzari an ba ta kamar da ƙarfi a idan da zuwa wani lokaci sananne shi ne lokacin da ya ana za su ƙare gaba ɗaya إلا عبادك منهم المخلصين قال سيتي كاجا ديرين tsawon kwana bai faɗi me zai yi da tsawon kwana ba ko ya
ca ya fi a wasu ya san da akwai amma bai faɗi Allah ba ta bada me zai saya da kan kwana tuba zai kai har Allah ya kai me zai yanzu bayan an ce an bashi ne zai gaya wa Allah ya abin da ba wani Allah da sani Allah ya kowa sani shi ma san Allah ya sani kana rabbi ma an goce Allah ni kuma tun da ka kaddara mun bata agwaye wannan ya isa raddi ga ƙadariyawa da ke da'awar Allah bai kaddara komai kowa ka gani in shaidani na shaidanin kansa ne shi ya ƙirƙiri laifukansa ba ruwan Allah ba shi ya kaddara ba masu zurfi a ƙadariya suka ce Allah ma bai san ma abin zai faru a sai da ya faru shi da zai sami duk kokarin tsarkake Allah ne wai daga karatu waya zai kaddara kuma ya kuma ai yana da ne da tambaya yana da ne kace kaji da shanu su tambaya su ce Allah ya san zai kawo su don yanka mutum ne kuma ya halicce su da rayuwar su ta me laifin su wa suka cutar amma ba laifin tsaye ba na tsaye da haka ake kasuwa ana lulza musu wuka ana fesa musu banzari ana kona wai dan ne wani sun yi sha'awar shi yanzu in muka kira mai kaji kuma za su yi kira mu sai ya mai ana masu tsoron kan inda aka gulmar da kaji suke a kan da raguna nan za ka san cewa mai mai da cewa ba yana gaskata ba ya da mutum ba to ba ya wa Allah dokoki cikin halittar amadu ko kai gidan ka amadu cikin inda ba da karatu da haka ma abu yake Allah tun da kaddara mun gawaya shi gawaya kishiyar sa wato gawaya shi kolon mata huda shi ne masoyin shi a dalal masoyin mata a gawaya kolon huda masoyin shari'a rushdu kololin shi da haka kishiyar huda dalal kishiyar rushdu kuma gawaya shi yasa Allah ya koya wa mu duka wannan izaha ma dalla sahihu wa ma Allah ya tsaye ta wurin da ba da dai annabi da bata masa bata ba ba da koya ana ga har alfazan yana cewa alan yuqsimir rahman bin najm izhara ala annahu ma dalla qattu wa ma ashar rahman bai rasa an da wani ba cewa annabi da dai ka fara to from ma abuwa yace tun da kan da rabata da zayyinanna wannan lamun kasan ne na rafa la zayyinanna ga mutoki al-mushaddada zan kawata musu ƙarya nan an shafi ƙarya ba sai ka ita ba zayyinanna lahum batil zan kawata musu ƙarya kuma tunda abuwa yace ni ma la uyannahu tunda kamar da ni ba sai na bar su aka ina gaba da su dukkan su sai na bar da su akwai hadisi sayyidina Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shedan ya rantsa ya ce wa izzatika wa jalalika la ubuyanna bani adama ma damat Allahu fi ajsami Allah na rantsa da girman ka da waye na rika akan da ya adam ke ba dinki ba tsayawa matakar rasu na jikin su wallahi ka ga ba ana rasu da shi ma Allah sai ya ce ni kuma ga amsa da shi wa izzati wa jalali la aghfiranna lahum masafan yadda kana da imani na rike da girma da buwaya na rike gafarta musu ne mutum su ne daga gaba Allah ya baraka Allah to wannan
fa bi qahrika ko fa bi haimanatika ko me yasa ya yi buwaya saboda so yake sai ya buwaya sai ya buwaya wajen kaddara shi yasa siffar da ya kamata ya rantsa da ita Allah wajen sai ya buwaya ba zai bari mu huta ba zai kama da lissafi siffar Allah ta buwaya ya yi wannan shi ne ana gane alaƙa wajen zaɓa wata in aka ce da ɓarta kama da mini ba a wani matsala tun da gaga ya masu asibin matsala da wani zai rasa faƙin da kika na rantsa da buwa ya ga yamma da ƙungiyar ɓarta ya rantsa su gaba da yin da illa ibadaka minhumul mukhlasin ya ubangiji sai dai bayinka waɗanda suke mukhlasina ba mukhlasina ba ke mukhlasina wanda kai ne ka kwace su ka ba su kariya ka ba su isma idan kuna son mu san suwaye mukhlasina a alqur'ani tunda ba wanda sai qur'ani kamar qur'ani ko haka ne mu koma qur'ani da suwaye ba mukhlasina in mun je su dawo sai mu yana cewa waskur ibadana ibrahim wa ishaqa wa yaquba ulul aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisati zikrika wa inna indana lamina al-mustafina al-akhyar waskur isma'ila wa isa wa ibrahim kullun min al-akhyar ya rasulullah ka ambaci manyan bayan ibrahim da ishaqa da yaquba ma'abota ƙarfi a imani ma'abota basira inna akhlasna alaka mu muka kebe su muka zabe su muka tace su muka bada suna muka ba su isma bi kai su zikar kaga mukhlas ne shi mukhlas kokari yake ya kwaci kansa ta yawan ibada da ikhlas mukhlas baya wani fara Allah ya kwace shi yasa da matar sarki ta so ta halaka annabi Yusuf sai Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin da fatahalla mukhlasin ma'ana cikin wadanda Allah ya kare ba shi da kare mukhlas wanda shi ya kasance mukhlas Allah ya kare Allah saka da alkai هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين فإن جهنم موعدهم أجمعين هذا صراط علي مستقيم قال سألتك waɗanda kace sun fi ƙarfin kana hanya ce kyawa wacce take zuwa gare ka take zuwa siratun alayya alayya bi ma'ana ilayya zuwa gare hanya ce wacce take zuwa gare Allah subhanahu wa ta'ala mustaqim da yake asara wanda sai ka bari inda ibadi bayan da kake mutunta wannan da wani kuma sunna laisa laka alayhi ba ka da iko akan su kwata-kwata shi fa annabi fa annabawa ake kira masumai ana gaya su ne mukhlasina shi annabi ba wai kokari yake kare shi san yadda mutum ba zai da wuta ya kai ba haka annabi bai san annabi Allah ya masa kashi yana ganin sabon tsira a matsayin jahannam ba sai an gina a yanzu ne ke gani a matsayin mutum akwai yunkura wata akwai yunkuri na mutum gare shi da wata ai kuma su ba zai so annabi ba wai yakan yi yunkura da ta kokari kai sa da bid'a ce da wata da ke malaika ba saboda isma masu mai sannan ƙasa da annabawa kana da bayin Allah sahabbai da wani su ba isma gare su ba hibsi su ba hafuzai ba su shekai yana da kawo musu hari amma da ya kawo su bari inna ladina taqaw idza massaw ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru sai mun su bari
fa iza muslimu da shi dan ya kawo su tafka zai shafe su sai ba su barka su a mutu sai su zama very vigilant idan su a mutu suna to wannan inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man tabaraka min al-ghawi sai dai waɗanda suka bi ga waɗanda suka bata wato sai dai waɗanda suka bi ka suka bata illa man tabaraka min al-ghawi sai dai waɗanda suka bi ka waɗanda ba sa cikin mukhlas ne su kaɗai ne waɗanda za a ce wato shaidan yana iya taɓa su ƙasa da sahabbai da waliyai ordinary musulmai suna iya sabo su tuba Allah ya yafe ko kuma wato su tuba a yafe Allah ya yafe ko kuma in ba su tuba su je lahira Allah ya kiyaye su in ba su samu ceto ba su shiga jahannama in an kona zunubin su fito Allah ya kiyaye mu wa inna jahannama wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in su waɗannan bayi waɗanda wato wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in jahannama ita ce alƙawarin da aka musu waɗanda manitta ba aka min al-ghawina wanda suka bi ka suka batan nan suka shiga gawaya to jahannama ita ce alƙawarin da aka musu gabaki ɗayan su da matakan su daban-daban na laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maksum jahannaman nan kuma laha sab'atu abwab tana da kofofi guda 7 akwai asari da aka rawaito dan al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajahu yana cewa aka ce masa ya kofofin jahannama suke shi ya fara tambayan daliban ma ya kuke ganin kofofin jahannama suka ce ranka da amirul mu'minin kaman kofofin gidajen mutane ce a'a darakat ne hawa ne yadda aljanna darajat ne hum darajatu inda Allah ita kuma jahannama darakat ne matakala ne mai sauka kasa ma'ana wanda yake kasan kasa sai a daura wani sai a daura wani sai a daura wani matakai har guda 7 akwai jahannama din akwai laza akwai sa'ir akwai sakar akwai hawiya akwai hudama akwai jahil guda 7 to malamai sun yi sabani wajen jeranta su amma abin da suka yi ittifaki wato daraka ta sama ba ta ƙasa ba tunda mun ce darakat ne darakat kishiyan darajat hawa darakar sauka ana ganewa shi za inna munafika fi darakil asfal minan nar dan haka a darakat din nan musulmin da Allah ya kiyaye ba su samu ceto ba ba su tuba Allah ya karba ba suka je jahannama su ne a ta wajen sama ta wajen waje ƙasa da su sai nasara kada da su sai yahudu ƙasa da su sai abin nan sabi'awa wa sabi'ina masu caccanje addini kenan ƙasa da su sai majus ƙasa da su sai mushrikan larabawa masu bauta wa gumaka ƙasa da mushrikan larabawa an hau ƙasa na 6 kenan ƙasa na 7 sai munafukai da ali fir'auna saboda wayo innal munafiqina fi darakil asfal minan nar ali fir'auna kuma yawm taqum sa'ati adkhilu ala fir'auna ashaddal azab ƙasa kuma ba ali fir'auna kadai ba sai mutanen annabi Isa da suka kafirce wa ma'ida da aka saukar qala fa inni munazzilu alaykum wa ma yafur minkum fa inni u'azzibu azaban la u'azzibu ahadan min al'alamin su ma suna ƙasa wannan su ne matakan Allah yake bi kulli babin ko wani matakala ko wani kama ce
floor misali a cikin floors na aljanna din kowace dabaka iya mutanen juz'un maksud suna da mutanen da aka ware na musamman da su shiga wurin kamar yadda muka lissafa da su innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin amin anza'na ma fi sudurihim min إخوانا على سرر متقابلين إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين كاسن الآدم قرآني إن يفعل تجلين جلالا سيجوه يفعل جمال saboda duka sifofin Allah sahabbai in an yi labarin jahannam aka faɗi yan wuta su gigice su ɗimauce su ji dama Allah bai halicce su sai ka ji Abubakar na ta ya laitani kuntu shajaratan tu'dad ina ma ni wata bishiya ce ana ji Umaru yana ta ya laita Umar lam talid Umar ina ma uwar Umaru bata haife shi ba to in sun firgita abun to don Allah ya sassauta musu da ya faɗi jahannama sai ya faɗi aljanna da makomansu innal muttaqina masu tsoron Allah kuma fi jannatin wa uyun a lokacin da ake shan wahalar nan suna cikin aljannatai masu idaniya wato idaniya na mashaya fi jannatin wa uyuna suna cikin aljannatai masu idaniya in an ce idaniya wato mu riga an ga mana sotu Muhammad fiya anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin laysa ghairu ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa wayannan idaniyan aljanna waɗannan ne zaka ji wani waje a cikin sotu insan yana faɗin yadda ma ake ɗebo kayan sha innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura su bayin Allah na gargari akwai wata moda da za a zo da ita katuwar moda a ciki za a sa musu abin sha na giyan aljanna wanda ake sirkawa da kafu kamar an tambayi Allah ya ubangiji me kafu sai ce ainan yashabu biya ibadullah su abrar ɗiga musu kafur ɗin ake ana gane a cikin babbar moɗa ga giya da yawa sai a ɗago ta kaɗa a ɗiga su kuma ibadun layi saboda isa kwankwaɗan wannan kafur ɗin suke wacce ake ɗigawa ainihin ya shan ya ibadun layi fajjiru na wata biyar suna ketawa suna janta su kai ta ko ina suke so su sha to wannan fi jannatin urkhuluha sai Allah ce musu ku shiga aljanna bisa lamin aminina da zaman lafiya cikin zaman lafiya ku kuna amintattu ba wani fargaban biyan kuɗin haya ba za ku yi kwana 30 ku fita ba kuma bil ɗin ku zai kare a fidda ku ba fishin Allah ba a'a ku shiga bisa lamin aminina kuna masu aminci ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين ونزعنا ما في صدورهم من إن sun shiga aljanna na Allah ce sai in zare wani dan kulli da ya rage musu a zuci tsakaninsu da juna wanda ya rage dan kulli dan mutum bai jin dadin dan uwansa wani bai kyauta masa ko bai masa da dadi ba to tunda ba zama aljanna da gilli Allah ce sai in cire musu a cikin zukatansu zama masoya juna don komin daɗin aljanna in dai za a shiga da gilli to ba ta yi daɗi ba ko ta yi kana jin gilli yakan bari ka ji daɗin ruwan da kake sha mai daɗi yakan bari ka ji daɗin cin abinci yakan bari ka ji esin ɗakin ka na yi ba sai ka kwana ba ka yi bacci haka ne to aljanna ba ta zama aljanna ba kenan da haka in sun shiga Allah ki sai in zare duk gillin da ke duk wani kulli manan gillu kulli ana ganewa duk wani kulli da yake a zuci na kin juna ko jin wani ba su bai mun daɗi ba to wannan sai in zare shi sai na Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yarda
bayan an ƙare yaƙin Jamal, hijira tana da shekara 36, waɗanda ɗaliban ilimi sun san me ake kira yaƙin Jamal. Bayan ya kaɗi mubaya'a an kai Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, sai tunda rikicin na da tsoban son faɗaɗa kar tafsirin ya koma tarihi, ana ganewa. Amma abin da ya faru shine a lokacin su manyan sahabban da suke Madina an matsa aka ce ga waɗanda suka kashe Usman, ga waɗanda suka kashe sarkin musulmi, sun je sun yi ba Ali ibn Abi Talib, kuma ga shahara zuba hukunta su ba. Aka gaya wa Talha da Zubair da manyan sahabbai, suka samu Sayyidina Ali suka ce Amirul Mu'minina, waɗanda suka kashe Usman nan fa ga su har yanzu sun ma mu baya kuma ba iya musu hukunci ba. Sai ya ce gaskiya ne, lokaci nake jira ku bani. Kun ga ba su kaɗai bane, akwai yan uwansu a Iraq. Ku ban dama in karɓi bai'a na dukkan biranen musulunci, a samu nutsuwa, sai in kafa kwamitin bincike a zaƙulo su a hukunta su a gwamnatance cikin nutsuwa. Amma yanzu ana cikin hargowa ga takubba a hannunsu, ba su koma gida ba, waɗansu ma sun ce ko ba su mun bai'a ba, ai kaga da saura. Sai suka ji, to da aka haka so biyu so uku sai suka ce to ya musu izini za su je umra, Allah da Zubair sai musu izini suka tafi. Suka je Makka suka samu Banu Umayyah sun tare a Makka, dukkan su bayan kashe su ba duk sun gudu sun je Makka. Sai da Aisha tana can, sai suka ta koka an yanka sarkin musulmi cikin watan aikin hajji a gari mai alfarma Madina, dan haka lalle wannan bai kamata a bari ba. Me abin yi? Sai suka ce to duk da shi Sayyidina Ali ya faɗi uzuri cewa a bar shi ya nutsu ya karɓi bai'a kafin a hukunta su, to mu kan ba za mu iya haƙurin ganin takaicin da aka Usman nan ba, gara mu je mu yi taɗawwa. Ijtihadi suka yi, Allah da Zubair da sai da Aisha ijtihadi suka yi. Gara mu tashi mu je ko da aikin neman lada mu tafi Iraq mu yaƙi waɗanda suka kashe Usman ko a bakacin rabu. Ana jin wannan da kyau? Ba su je da niyyar yaƙin Sayyidina Ali ba, Sayyidina Ali sun bar shi a Madina. Da shi za su yaƙa ai Madina su koma ko? Haka ne, a fahimci yaƙin Jamal ba sun je yaƙan Aliyu ba ne. Sun tafi Iraq ne, Ali already yana Madina a lokacin. Sun je da niyyar su yaƙi wanda suka kashe Usman ko a bakacin ransu ne. Kowannen su yake Allahumma kuz minni li Usman hatta tarda. Allah gani na ba da kana ka ɗiba Usman har sai ka ce ya ishe ka Allah. Ba wanda yake da hannu kashe Usman, amma ji suke tunda suna da rai akai abin, ji suke kaman sun gaza. Sai suka shirya suka tafi. Da suka tafi Ali ya ji labari yana Madina cewa sai da Aisha, Sayyidina Allah da Sayyidina Zubair sun tafi Iraki fa nemo fansan wanda suka kashe Usman. Yace to ina sarkin musulmi in bari ana yakin ba sasa ai ni ma zama bai kama da bari in tafi Irakin nan. Da ya je Iraki ya je ya sauka, sai ya aika musu kaka Ibn Amr yace ka je ka tambaye su me ya kawo su. Bayan sun ce umra suka zo, suka ce wallahi sun zo ne da niyan a sulhunta al'umma, kuma sulhun al'umma ba zai ba sai an kashe da suka kashe Usman. Yace to ai wannan ni ma akan haka nake, kokari nake in samu nutsuwa a karɓi bai sai a kama su a hukunta. To suna nan haka sai na ribe jaka ya ji daɗi radiyallahu anhu. Me zai faru? Kawai sai waɗanda suka kashe Usman sai suka yi mitin, suka ce kun ga waɗannan wallahi muka bari suka yi sulhu suka zauna suka yi mitin, to kawunan mu ne farashin mitin din su. Me abin yi? Suka ce kan gari ya waye mu tarwatsa taron, mu lalata shirin zaman. Da haka cikin dare kan gari ya waye suka shiga cikin rundunar sojojin Sayyidina Ali suka fara yanka mutane. Ana haskawa sai aka kuma suka yi damara na sojoji suka shiga cikin sojojin Talha da Zubair kai ba na Sayyidina Ali ba. Suka shiga sojojin Sayyidina Ali suka shiga cikin rundunar Sayyidina Allah sai na Zubair da sai da Aisha suka fara yanka mutane. Da gari ya waye ai kafin an sojojin Ali ne shikenan sai yaki. Aka yi yaki farkon musulmi ya dauki takobi kan dan uwansa musulmi kenan a tarihin musulunci. Mutane wajen kusan 10,000 Allah ya rubuta musu shahada a bangarori biyun duka banda raununnuka. Sayyidina Ali ya fito tsike ce a dakata ina da magana. Yana kan dokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ilayya Talha, da Allah ya fito ina da magana. Ilayya Zubair ya fito. Suka fito sai da dawakan suka haka sai bibi dana
ya ce haba ɗala da yake shi ɗala ɗan uwansa na Abubakar yau a duniya ba mai iya gaya wa sai da Aisha ce yi ko bari inda akwai shi a duniya to da ɗala ne don yana matsayin kaman babba amma sauran duk al'umma ƴaƴanta ne ita uwar mu'mini ne ya ce haba ɗala ka adana iyalanka a gida cikin mutunci ga iyalin annabi ta zo yaƙi kai kaɗai kake mata magana ba ka yi ba kai kuma Zubair ka manta wata rana kuna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gani na fito ina zuwa sai ka dube ni kana dariya kace la ya da ibnu abi talib zawo da Abu Talib ba zai ba in tafiya sannan ana ji